Shakurmu. Ritu! Na'am mama. Je ki ɗauko min sabulu. Mama ni wasa nake yi. Haba yar mama, je ki ɗauko min mana. Sai kawai ki taka mu da mura. ku tsaya menene ke faruwa? Dole zama mu sun zo sun fara yi mana rusawa mahalli. Kace mahalli? To ina takardun mahallin? Tsawon shekaru 30 muna nan bayan labai. To ku da baku da takardu ta ya kai nan wajen ya zama wajen kai? Kana ba kowa da wajen ta yau da su. wajen gurin. Hello. Sunana Sita, bisa tsari na nake komai. Ni na siya wannan fili. 'Yan gararan ba irin ku na tsawon shekaru har 25? Kun kasance kuna cin moriyar wannan fili. Yanzu kuma ya dawo nawa. Ku kun kasance kun yi min. Ya ma kalman nan? Kaka gida. Tabbas, kafa bukka ko tanti a filin da ba naka ba, saba doka ne. Duka kullewa ce ta dace da ku. Ko takarda daga kotu ba a kawo ba, sai ku zo ku hantare mu. Kashe mu za ku yi ne. Ai ni kyautata muku ma na yi, da ban ce ku biya ni kuɗin haya na shekara 25 ba. Ku ɗau haka a matsayin kyauta. Ku tattara ku bar filin nan. Ku ji daɗi. Ina son ku duka. Idan ta kama kuna so ku yi min godiya, to ku tuna sunan. Sunana Sita. Ke dai ba Sita bace, sai dai shedaniya. Tur. Nagode. Ke dai wuta zaki. Madalla dai. Kuncinmu ne ya zama miki abin tsokana. Wata ran sai kin kare a titi kamar mu din nan. Makomarki kenan akan titi zaki kare. Duk wannan takaicin namu sai ya koma kanki. Idan kun gama sanya min albarkan zan tafi. Nagode. Madam, ya suna zagin ki kuma kina ta raha abinki. A harkar kasuwanci ki sani, faduwar wani ita ce ribar wani. Wanda ya faɗi shi ke da kuka. In tata ya samu riba, birla kuka yake. In birla ya samu riba, ambani kuka yake. Yanzu kuma waɗannan suna kuka ne saboda mun samu riba. Wannan ba wani abu bane. Kasuwanci. Na gane. Kai, gaskiya ki babbar waliya ce. Shi yasa na kasance Sita.